Addinin musulunci ba kwamacala ba ne. Addinin musulunci addini ne na ilimi na kuma hujja. Abin da yasa ake ta wato wannan baragada da ake ta fama da ita yanzu, wato an tafi ne akan abin da wani ya ce shi kenan, ya baka da hujja sai abin da ya faɗa, ko baka da wani abin da zai taimaki hujjarsa. Addinin musulunci ba haka yake ba. Shi yasa ake ta fatawa, kowa ya bada fatawa da abin da yake so. Ita kuma fatawa ba haka ake bada hujja da ita ba, ba haka ake yin ta ba haka kawai, tana da ka'idojinta. Fatawa ana bada ita ne da raji, alƙawlin raji, zance wanda yake shine ya fi rinjaye, sahihi, kuma wanda yake muhkam, yana tsaye ba a shafe shi ba. Ko da aya ce ta alƙur'ani, ba za ka yi karambani kai sauri ka bada hujja da ita ba, har sai ka tabbata ayan nan tana nan ba mansuha ba ce, ba a shafe ta ba, ba a ɗauke hukuncin ta ba. Shi ma hadisin da za ka bada hujja da shi, sai ka tabbatar hadisi ne ingantacce, babu wata hujja da ta fi wannan hadisin ƙarfi, ma'ana ba wani hadisin da ya fi shi abin nan ƙarfi. Sai ka tabbatar da hadisin ya tsaya kuma yana nan ba a goge shi ba, yana nan rajihi ne, kana da wannan ƙarfi na hujja, to a lokacin ne za ka yi fatawa da hadisin, idan kana da ƙarfin fidda wato istinbadin dalilin da za ka yi fatawa da shi a kai shi. In ba ka ba sai ka yi kuskure, to da haka sai a zo a yi ta kurakurai. In aka na kurakurai, duk kuskuren da malami ya yi, to kuma masu daififin bin sa shikenan sun bi shi, abin da ya ce shikenan. To irin wannan dafifi kawai ba tare da ilimi ba, gaskiya yana da matsala, domin in an gaba da wani sai ya halakar da ku gaba daya. Shi yasa wani malamin mu yake cewa duk mutumin da aka sa gaba ɗayan biyu, in ma ya tserar da waɗanda suka sa shi gaba, in ma su halakar da shi.